ana zancen kasa baba tanja ya dai baba tanja ya dawo ana zancen kasa yau ga general Chadi ga Lamini Zan sun zo ana zancen kasa baba tanja ya dai baba tanja ya dawo ana zancen kasa yau ga general Chadi ga Lamini Zan sun zo Allah mai yau da gobe shi ke gino mutane ana zancen kasa masu kishin kasashe da san taimakon mutane ana zancen kasa karni bai tsaya ba zamani bai hana ba ana zancen kasa mutuno da baba tanja bawar maya yayi ana zancen kasa kan cutar 'yan kasa ta faransawa ke yi ana zancen kasa har yau muna kokawa majiya ba ka gane ba ana zancen kasa baba tanja ya dai baba tanja ya dawo ana zancen kasa yau ga general Chadi ga Lamini Zan sun zo shekara uku ya nema baba tanja ban mantawa ana zancen kasa domin ginin kasa ta zamo wata makarta kowa ana zancen kasa ya dauta na ya kawo a hako mana mai a jawo uranium ana mana wayo ya dau iran ya kawo ya kare martabar mu ya inganta sojin mu likitoci masu samu da kula da lafiyar mu ni noma har kiwon mu ilimi ma ya samu rayuwar 'ya'yan Nijar ta yi daɗi ta yalmu mun zaka da shi kenan mun guda kenan mun zaka da shi kenan masu kishin shi kenan mun zaka da ma iyawa Nijar sai turawa mun zaka mu da a baya shekaru na shuɗewa sai ga general Chadi aiki ga mai kare ka ana zancen kasa baba tanja ya dai baba tanja ya dawo ana zancen kasa yau ga general Chadi ga Lamini Zan sun zo ga zaki mai fasa taro ya shigo da gurnani ana zancen kasa ya kora faransawa da sojin amurkawa ana zancen kasa ya kame karnukansu masu cutar afirkawa ana zancen kasa makiya na ta hauragi saura na ta magagi ana zancen kasa 'yan kasa suna murna Nijar lokaci yayi ana zancen kasa sarakuna har talakawa Chadi kawai ake yi ana zancen kasa yace arzikin kasa ta na 'yan kasa ne ba shayi ana zancen kasa tsaron kasa mu ne 'yan Nijar mu ke yi ana zancen kasa magana sai kama da tanja aikinsa kama da tanja ana zancen kasa baba tanja ya tafi kenan ga Chadi ya karba ana zancen kasa baba tanja ya dai baba tanja ya dawo ana zancen kasa yau ga general Chadi ga Lamini Zan sun zo ana Chadi Allah ta yama Chadi Allah rikama makiyanka sun sallama ma sun ja sun fada koma hadari sa malka sarari waje kureka Chadi Nijar zuwanka mun yi 'yanci dalilinka ka taga muri mazan Nijar kamar sarauniya
sai mu yayi daga domin kishin ƙasata da zuwan ka baban mutane kawaye kawunan